Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. DJ B, an ce ka daina waka. To ya muka ji shiru? Gaskiya ta kare mu yanzu. Me ya faru? Ba abin da ya faru. Yanzu me zaka fara? Ko kafinta. Ka iya ne? Na fara kafinta. Me yasa ba za ka fara kwallo ba? Na so kwallo sosai. To ka fara mana. Ban da karfi na shiga fili bige na. To ko dambe za ka fara? Azin dambe? Eh. Abin bai. Diesel ma ce ko kowa za ka koma? Ai shi ma ce yana so ya fara kawai kuma ba zai iya bane. Wanda ya sa kanshi zai iya. Shine kuma kai baka fara ba? Kai a no. Wai na tambaye ka mana. Larabi da LSB me tsakanin su? Wa yake ba su? To kai kuma fa? Kai a no. Sai dai abinci kenan. Gaskiya ban ci abinci sosai. Sau nawa kake ci? Kamar su 5 a rana. Ka tuna lokacin da muka bai layin kunu da kai LSB ya kwace maka? Ba ta manta da ranan ba. Amma me yasa ka bar shi? Ba ni da hayaniya ni shiru ne. Ai da ka dan naushe shi. Ban da karfi. Ni fa ban taɓa jin waƙar ka ba. Okay. Wace iri ma kake yi? Ba na sa Hausa ba a cikin waƙa. Na'am. Ba na sa Hausa ko kaɗan. Kila ma ko Hausa da baka ji. Sosai ma kuwa. Ya magana da aure? Ina zaune ne wallahi. Zaune kuma? To shi zaka tashi. Wallahi asari ba. Amma ka fara soyayya? Tuntuni. Akwai niyya kenan. Muna addu'a kullum. Mai kake cewa? Allah aurar da mu. Kana da budurwa? Ai sun ma fi uku. A'udhu billahi. Shi yaudarar su zaka yi. To gaskiya ne. Asha.